kasa ganewa rayuwa mu bi ta a sannu koma dacewa. Duniya ina zaki da mu kasa ganewa rayuwa mu bi ta a sannu koma dacewa. Fara Allah sarki nake kira farko shi yayi ni yayi ummina. Rabbi ƙararin ka salati ka sanya dal umma dan Amina mai cetona. Alihi kasa da sahabbai da tabi'ai jimla sun yi hidima ga nabina. Yan uwa mun yi ganewa mu gyara halaye zai fi kyau mu dinga zumunci a rayuwa. Duniya abin ban tsoro idan ka duba yau rayuwar mu ta canzawa. Mun mance da duk al'adu mu dauna turawa ko da yaushe sai shanawa. Mun mance da Allah na nan yana fa kallon mu rayuwa miyo gyarawa. Shawara nake a gare ku abokanai jimla zai fi kyau mu gyara halin mu a rayuwa. Duniya ina zaki da mu kasa ganewa rayuwa mu bi ta a sannu koma dacewa. Shawara na baiwa iyaye ku duba zance na ku ba niyyar ku wanda take so. Sai ku daina auren dole ciki akwai halaka shi kadai abin da nake so. Shawara na baiwa masoya maza haɗa mata yau na raface ba maso. Ni Al-Sadiq da kaina na zo ban yi sako ba aikatawa kan